Karshen tika tik maganar zanga-zanga dai ta zo karshe, idan mako bata zo karshe ba an riga an gama karya mata lago. Tun farko dai mun sani mafi rinjayen malamai ba su goyi bayan wannan zanga-zanga ba, alhali kuwa malamai su ne mafi kololuwar da mutane suke girmamawa. Tun daga nan zanga-zanga aka fara karya mata lago. Daga baya wasu hazikan matasa suka keke kasa ido suka ce ba su ji ba su gani ba sai sun aiwatar. Hasali ma aka samu ɗaya daga cikinsu ya ce duk malamin da ya ce kar a yi wannan zanga-zanga to a zunguro shi kasa. To a yanzu haka dai ba a zunguro kowane malami ko da guda ɗaya ba, amma shi wanda ya wannan magana yana hannun hukuma. Shi ko wannan ba ma ingiza matasa yake sai lallai an yi wannan zanga-zanga ba, a'a rigunan da za a saka ranar zanga-zanga ne rika tallatawa. Dalilin haka shi ma dai yanzu haka yana hannun hukuma. Duk waɗannan matakai na karya lagon waɗanda suka nace cewa sai sun gudanar da wannan zanga-zanga. To da ƙarshe dai wannan da kuke gani sunansa Comrade Garba, hazigin matashi ne wanda ya ce su ne suka jagoranci shirya wannan zanga-zanga. Ya ce tun azumi suke shirya ta. Ya ce sun samu goyon baya matuka akan wannan zanga-zanga daga kasashen duniya, musamman kasashen China, Amurka da kuma wasu daga cikin kasashen Larabawa. Sannan kuma sun samu goyon baya daga manyan mutane daga kasar nan. Tun daga nan a cewarsa ya fahimci akwai lauje cikin nadi kan wannan zanga-zanga, saboda haka ya ba da sanarwar cewa sun janye maganar wannan zanga-zanga da aka shirya. Masu kallon wannan faifai nan ɗakin taro ne inda wasu matasa waɗanda asali su suka shirya wannan zanga-zangar da ake magana, kuma sun yi taro a yau saboda suna so su ɗau wani mataki kan wannan shirin zanga-zanga ta ƙarshen watan nan. Muna tare da asalin wanda yake shirin wannan zanga-zangar, wato Comrade Murtala Garba, wanda zai mana bayani irin abubuwan da ya shirya. In kuna kallon wannan faifan ga shi Comrade Murtala Garba din nan. Comrade Murtala Garba mana bayanin wani kai ne asalin wanda ya faru wannan abun na zanga-zanga. Shin ya abun ya fara ne, kuma yanzu wani mataki kuka ɗauka? Alhamdulillah dai kowa ya sani tun muna university mu masu kishin arewa ne, mu masu kishin al'ummar Najeriya ne, mu masu kishin al'ummar na arewa. A hakikanin gaskiya tun lokacin Ramadan muka fara wannan abun da abokaina da muka je sayan shuga, muka ga shuga ya tashi sai muka ce kai wannan subsidy din da wannan gwamnatin din su da su ba mu wahala. A lokacin muka fara sai muna rubuce muna tutturawa duka social media platform. So daga nan tafiya yayi tafiya muka fara samun goyon baya daga kasashen waje, Turai, America, China, kasashen Larabawa don su yan Najeriya suna kira mu. So daga baya-bayan nan akwai wani babba da ya kira mu, mutumin kudu ne, ya ce yana so ya gan mu a Port Harcourt. So mun je Port Harcourt mu 53 ya zaɓi na zaɓa matasanmu da tijanmu matasa na arewa. Mun je Port Harcourt, mun kwana Port Harcourt, muka je ya doke mu kuma zuwa Asaba, Delta State, muka yi kwana 6 a wajen ne. Yanayin maganganunsu, to dama mu burin mu shine manufan mu wannan zanga-zanga din mu yi ta duk 36 state. Sai suka fara ce mana a'a su abinda suke so su yi za su ba mu kuɗi kan mu damu, suna so mu yi shi a jihohi 3 ne ko 4 na arewacin Najeriya. Wai domin mu yan arewa sun yarda da mu sosai. Waɗanne jihohi ne waɗannan? Sun ce suna so mu yi shi a Kaduna da Plateau da kuma Abuja. Sai suka ce mana kuma ba irin ka shiga cikin gari ba ne, hanya ne za a toshe, kuma wai kar mu damu akwai waɗansu mutanen da za su haɗa mu da su. Sai muka a wajen muka fara tunani wannan matasa ne a Najeriya da ya fi mu, wannan matashi ne ko gurubin matasa ne suka fi mu. So a wajen ne suka sallame mu, gaskiya sun mana sallama. Da muka dawo sallama kamar ta kuɗi kenan. Yawwa sun kuma sun ce mana idan muka yi za su ba mu. Sai muka karba muka dawo arewa. Muna zuwa arewa sai abin ya haɗu da magana dattijai suka fara mana magana. Muka ce to mu wannan abin ba za mu yi shi ba wai dai ba za mu yi ba domin muna farin ciki ne da gwamnatin, a'a muna kira ga gwamnatin din ta saurari maganar mu. Amma wannan abin da ake so a yi gaskiya akwai abin da Hausa suke ce akwai lauje cikin nabi. Mutanen nan ba su da manufa na kwarai.
mu kuma kowa ya sani a ƙasar nan ni na initiating Free Al-Mustapha kuma da support na sarkin Kano marigayi Ado Bayero da Wamban Kano suka sa har sarki da Jonathan ya sa Al-Mustapha ya fita ba mu kuɗi ba. Manyan shugabannin ƙasa na da na sojoji suka ce min kar in yi, amma na ce hazan yi. So ba domin kuɗi ba ne, kishin arewa muke yi. Idan muka yi wannan abun gaskiya inda na gani da abun da mutanen nan suke nufi ba zai tafa mana da mai ido ba. Shine muka withdraw. Mun withdraw ya ne ake faɗi a Hausa, mun janye ba mu tare da wannan protest din da ake so a yi. Wannan protest din zai samu da mu samu matsala da malamanmu da fastocinmu da mu kanmu, ana so a hassa da wani abu ne. So mu mun ki wannan abun ba za mu yi ta ba. Murtala ta ce akwai lauje cikin nadi, me kake nufi? What I mean by lauje cikin nadi, don suna mana wani irin calculation wai a'a abinda ma yafi ba mu tsoro wai suna da mana yawan police da suke Abuja, yawan police da suke Villa, yawan security da suke Villa, abun da suke mana planning za mu fi karfin wannan abun. So wani tafiya ne a matsayin mu na matasa za mu fi karfi, mu ba mu fito mai fada da kowa ba. Duk wanda ya ce maka zai fi da ka fi karfin security agency a sai da so da fada kenan ko da wani abu daban. So ba za mu yarda abin da ya faru a Lagos aka yaudare su suka kuko na dukiyoyin dan wansu, mu ba za mu yarda ba. Akwai wani jami'in gwamnati da ya zargin masu son kifar da gwamnati da suke son shirya wannan zanga-zangar, wato a takaice akwai hannun irin wannan fargabar ke? A hakikanin gaskiya ya fi karfin kifar da gwamnati ma. Inda da kifar da gwamnati ne kawai ta tafi, ai an juma ana kifar da gwamnati ai. Lokacin su baban gida an kifar da gwamnati ba kashe kowa ba, amma wannan ya fi karfin kifar da gwamnati. Irin abin da ya faru a Sudan, dan uwa na kashe dan uwa a masallaci, dan uwa na kashe dan uwa a church a shago. That is what we come, because mu mun bi mutane mun ga abin da suke yi. So mu muna kira ga wannan gwamnatin, muna jan kunnen su wannan batun subsidy nan su san inda da su yi su making nashi zama very low, mutane mu su samu a ci abinci. Kuma arewa muna cikin wani irin hali na insecurity da kasan Taraba. Yanzu shekaran jiya a Taraba an kashe babanmu sarki ne na Cancanji, garin da Alhaji Ahmadu Cancanji suna Dabo, duka muka fito wannan kasa an kashe sarkinmu da ɗan shi. So ina daga cikin abin da yake ba mu haushi ga wannan gwamnati ne. Murtala Garba, takaice da in an yi wannan zanga-zangar kuna ganin za a samu asarar rayuka? Za a samu asarar rayuka da dukiya. Wayannan mutane anti zaman lafiya ne, ba mu san su kuma ba za mu yi ba. Mun zauna da su ba za mu yi ba, kuma duk wanda ka ga insisting a yi wannan abun, so gwamnati su kama shi, ko dan gina ne ko kuma jahili ne ko dan social media ne da yake son followers. Mu ba yan social media bane, ba yan TikTok bane, suna neman followers ne. Murtala Garba, a takaice da kuma kuke so ku cimma ne? Kuna dauka za ku iya zanga-zangar ba tare da an samu matsala ba? Mun yi zanga-zanga ai na ga maka, muna ɗalibai ma muka yi zanga-zanga ya girgiza Najeriya. Freemason Hamza Al-Mustapha wannan manya ne masu duniya suka kama shi, amma muka fito kamar da wasa, muka shiga ko ina, kuma jama'a ta yi, kuma Goodluck Jonathan shugaban kasa ya taimaka da sarki da sarakanmu, sarkin musulmi da Ado Bayero da Wamban Kano, musamman Wambai sun taimake mu an yi. So mu ba masu tada zaune sai ba. A ƙarshe yanzu tun da kun janye a zanga-zangar nan, kuna ga za ta iya nasara ko musamman ma arewa? A yanzu ai ba mu yin ta ne, ba za mu yi ta ba, ba mu cikin wannan tafiyan. Yawwa ba za ka ce mu je gonan baba na karki a shana ba, garma da fatanya da adda muka sani ake ya gona. So ba ma wannan tafiya din gaskiya. Wato kun dai karya lagon tafiyar kenan kake gani? Ba karya ba ma, mun cire ta ne. Kace karya da iya hanawa ai, mun cire ta ne, ba mu tare da wannan tafiyan. Kenan Comrade Murtala Garba, Allah ya nuna mana wannan lokaci kuma ba wa Najeriya zaman lafiya da abinci. Amin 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 amin. To yaya daga naku bangaren kuma kun janye ko kuma har yanzu kuna kan bakanku zanga-zanga babu fashi?